Assalamu alaikum. Ina zuwa garin da kira ka. Ranka ne. Ya garin. Lafiya lau. Lafiya lau. Dama na ce da Allah dan taimakon nan da ka saba mu. Ina san aran 5000. Are you playing? Insha Allah wannan karan ba zai wuce wata ɗaya ba kamar yadda aka saba din. Ina so in je dan ci da iyali. Ka sani yayi. Allah. Ina gaskiya wannan karan ka ya gudu insha Allah wanda dan zuwa an jima ko wasu abubuwan da yake expecting sai ka da insha Allah. Ka san yanayin da sai ba ni dama na san ba zai ban ba sau ɗaya ba na ce ba zai wuce wata ɗaya ba dan barau ba ba ta hada ga wani can da gani ba mu za a samu ranka dai wa alaikum salam kana neman wani anan ne wallahi wai ina neman wani layi ne a Hayarot a Hayarot na sani mu je mu da kai a to mu je mana Kin sai dai wise. ka ga nan shine Hayarot kenan ba to abin da nake so in ga ya ma shi ka ga yin angon nan wallahi kai hatira da su mutuwatan su barayi Are you playing? gashi za su haura ma gida da ganin ka na ga sun munafukai ne ina ga maka wallahi to ai sai ma a rike ma jika wallahi ina ga ma yawa ka gan su most especially wancan me jan kayan ga yanan da ya sa hana sallah gun munafiki ne kai tsaya ɗazun nan na je an san 5,000 ita na aramai shi wajen wancan wai ba zai ban ba haka nan haka nan fa ha ai kawai ina gaya maka ka gan shi munafiki ne Really, nigga? yawwa kai karshen ya to kai banza da shi CJ wanda nake neman wow bawon Allah nan mutumazi It was at this moment that he knew. He fucked up. yawa dan ban 5,000 din nan ba za ta sani wannan ai yanzu wai ina san ka baka cin bashi ai ya haka kai mai ta abin da ka ce akan wannan Are you na playing? ce wannan mai jajayen kayan bawan Allah ne sallama ba ta wuce shi a wannan kai ka sake mai yaki มีหนังแดงและได้กินหนังช่วงมีหนังช่วงและได้กินหนังแดง